Ga ni nan early morning na fito zan tafi location, taya na yi faci. To bari ku ji yanda abin ya kasance. Ni tafi aiki. Ina da shooting early morning, akwai wani content da zan yi, I need it very early in the morning. To ga ni nan na fito, watan ana buƙatar wani scene ne da sassafe. Za ku gan shi kamar editing, wani sa'in za ku gani har cikin dare ana aiki. Kalan wannan ba editing bane, ana fita ne da sassafe ko da daddare ayi aikin. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. To na yi addu'an fita daga gida domin shine babban makarin mumini, domin ba na taɓa fita gida ban yi addu'a ba, wanda yana da matuƙar muhimmanci. Kowane musulmi a duk sanda zai fita, ko da ba zai yi nisa ba, ya riƙa maimaita wannan addu'an. To ga mu nan za mu tafi, za mu ɗauki hanyar location domin ana nan ana ta jira na. Mashin ɗina ta da mashin ɗina. To ga mu nan mun fito cikin unguwar namu, ga na fara tafiya. Ku duba unguwar namu shiru yanda kuka san wani fakwai. Wa'inda suka san Hausa sun san me ake kira da fakwai. Ga ni nan ina ta tafiya, alhamdulillahi. Allah na sani kofa. The weather is very cold. Masu gadin ubanmu. Asan. Yana da a wajen. Masu gadin ubanmu. To na ji mashin ɗin nan ta fara min rawa, sai rawa take, na ce to lafiya? A'a, ni ban dai gane ba. Ne ya ci gaba da haƙuri, na ci gaba da tafiya, na ga kai rawan mashin na yi yawa, sai na faka a gefe. Ina fakawa sai na duba tayana, me zan gani? Faci. Faci ƙarfe 6 na safe. Ina zan samu mai faci ne? Na dai zugu. To na dai na samu mai faci, kuma safiya ne ba kuɗi a jikina. Sai da na je POS, na samu POS tukunna. Shine nake cire kuɗi, ga nan zan cire kuɗi domin in je in salame shi, kuma da ɗan wasu abubuwa da ba a rasa zan yi ba. Kana da 2 second? Kana da 2? Na kwana. La ilaha illallah. Lafiya nan. Gani ina ta salati kuma ina ta tsaki, saboda matsalan umma ba babbar karamin matsala bane, babban matsala ne. Duk wanda ya san kan nan in ya samu matsala, ya san YouTube ya samu matsala. YouTube kuma ya ce bai da wani. To ya zan yi? Amma na san cewa ƙila addu'an da ni Allah ya sa jinkirin ne zama alkhairi, idan da zan fita da gida na tunanin addu'a, ƙila wani jinkirin alkhairi ne. To amma da yake wannan YouTube ɗin ya san aikin shi, wallahi sai dai mata da fara gashi nan har ya gama gyara min, na bashi kuɗin shi, na sallame shi, na ɗauki hanya na yi cikin garin hayan banki Kaduna. So alhamdulillahi, tafiya ta yi nasara, alhamdulillahi. Kuma ci gaba da yin addu'a. Ƙila wancan addu'an da na ƙila wata tirila ne ta kwace, Allah ce ni kuma sai na jira sai tirilan ta wuce kafin zan wuce. Alhamdulillahi. Yanzu kuma ga mun hau Ahmadu Bello. Alhamdulillah, Allah ya kai mu lafiya. Thank you so much guys. Please be following account ina. Na gode.